yawa domin mu 'yan Kano ta kudu muna farin ciki mutukar da honorable kawu simaila saboda mun tabbatar ko da ƙauye iya in gida ɗaya ne ma zai san amfaninsa. Mu da muke 'yan langwa mu da muke garinsa ma mu 'yan garinsa ne domin me in dai kawu simaila ya san tun da ya san da mu alhamdulillah kuma mu mun ba dubun ƙuri'a 100% kuma mun san insha Allah ya mana alƙawarin zai mana ayyuka wanda yake mu za mu amfani da shi da damarsa da kuma damar mu kuma muna da ta yi addu'a Allah ubangiji ya sa kamar yadda mai yake da niyya alheri lokacin da ya rike takai da simaila haka ya samu Allah ya bashi sanata mahasada da mugulmata da munafikai suka danga baje makirci kuma sai Allah ya kawo karshen abin Allah ya bashi sai muka yi farin ciki da murna muka ta haida addu'a Allah ya sa kamar yadda hanyar nan talan mata ta wadare take ta walƙace ba kyau ba gyara layin garin mu ga kwazazzabo ga rami amma sanatan nan bai san da mu ba dan majalisar nan bai san da mu ba ga wannan mai hawa ukun nan ma ana shawa Musa Ali mu dai Allah sa hima da